suka yi uban Ibrahim masu hanzu da ma'alan kwai ku ga kai uban doma na hakuru gare tambuwal mu ko kun rike fofukai uban a Ibrahim saki dushi ga gwamna aladabi ya ga kai uban doma na kuma ya ce tambuwal yayo malam shi yake uban da saboda Ibrahim tarbiya har rawani ya ga kai uban doma a na in za ya kai tambuwal da shi duka mai ya kai uban idan ta Ibrahim fako da ɗaya gado ne ake ga uban doma da na ashe ko tambuwal wanda da ya bibi ne akai uban da sake Ibrahim da sabbatawa so ne su ga kai uban doma a na tabbar uba tambuwal ga ibrahim kai akai uban yayin Ibrahim fure da an bi ta kula ta ga kai uban doma na lolo na tambuwal ga shi shawaki ya kai uban a fice Ibrahim da shi idan ta rubatai ta ga kai uban doma na jifa mu je tambuwal zuwa dawo uwa ki kai uban kowa Ibrahim bugar ki ya ɗauka a taimu ga kai uban doma na tambuwal marayi ne suka yi uban fito mu Ibrahim lallabai dacewa mu ga kai uban doma a na ya tambuwal amanta ko shuka ta yi kai uban zaɓe Ibrahim da ya taho girbewa mu ga kai uban doma na tambuwal amanar gwamna kake uban da Ibrahim majority na al'umma kai su ga kai uban da doma na yardar tambuwal ilahu kai gwamna aka gama uban doma mu je kawai kawai a bar ma daga tambuwal insha Allahu ka zama gwamna an gama uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama Allah sarki ta bara komai kai ke da ka madiya zamo gwamna an Rabu gama ka bani da ɗamani uban doma na tambuwal akwai asiri karfe mani uban Ibrahim ni tantama kai ke yi mani ba an gadon ba mai karewa duka Allahu rika mani uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama salati Allah da dawo manzo mai da ka zamo daraja gwamna an mu gama bi mu duka mu daina ja uban doma na sharbi rike shi tambuwal ko yaushe ka dinga ja uban Ibrahim Kirki salati don kar da ka zanga ja gwamna an gama shi annabi dan amina kwanso shi rabo ya kai mukama mai harama uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama Sabbatawa mun dau Saidu malam mai da ka daraja zamo gwamna mun an ga gama gaskiya ba zance na ja uban doma na Allah ya tambuwal kaddara bindo za a ja uban Kamar Ibrahim da sabbatawa ba masu ja kai za ka zama gwamna wannan karo an shirya an gama uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama Lokacin ya aka ba mu yara mun ban su da da hukuke ka zamo gwamna an gama Sankwato ƙaryar waya ta tuke uban doma na tambuwal talaka na ta jira ya fake uban Ibrahim da kai da dai ƙuri'a mai rake miji ga su ya kai muka jira ito don mu rufa maka uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama yan uba ku rike ta kutun da dai ta mu gida da take ka zamo gwamna an dan gama tabara alƙawali take uban doma na kurciyar tambuwal ku sai shawagi take uban Ibrahim mu ga gudu mu kan mun da gwamna an gama Sabbatawa madan su kai mai jan kaci kusa muna uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama Sannu zaki mai gaskiya uban da jibu ka da kasa ka zamo gwamna an gama sabuwar waka ne masa uban doma na ko za ka tambuwal samu riba sai ka saka uban Ibrahim uba da girbi sai an dasa gwamna an gama malan dan maluma akai ko kaya kusa uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama imalan shi hankulin sa yasa ya da ka ɗaukaka zamo gwamna an suna gama gani Allah ya yi maka uban doma na tambuwal Saukwato ka zo mu warraka uban Ibrahim Gudun adawa sai da daga gwamna an gama mu ankon Asiya muka yi komai rigima uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allah ka zamo gwamna an gama ashe tare an hada wa duk burdun ta da ka zamo gwamna an talaka gama yaran ci kai ya kai uban doma na malam ka tambuwal zamo gwamna ta da ya ka kai zamo gwamna an Daukar gama rantsuwa sai a hidda kai uban doma na da tsakiyar tambuwal jaha mu kan kai mu da kai ka zamo gwamna an kan gama kalan ya rudi ta ki kai uban doma na Idan inda ya tambuwal biya nuna
suna sun dafa da ka zamo gwamna yan an kwarai gama. yana son an samu ka Uban doma na yan tambuwal kudu suna sun dafa da ka zamo gwamna an wanda gama. bawa na sun yarda maka Uban doma na tambuwal illele suna sun dafa da ka maka zamo gwamna an yan isa gama. muna mun yarda maka Uban doma na yan kwarai tambuwal suna sun dafa da ka maka zamo gwamna an aikin da gama. tana tayar da maka Uban doma na yan raba tambuwal suna sun ansa da ka maka zamo gwamna an sabon gama. birni na sun yarda maka Uban doma na silami tambuwal tana ta amsa da ka maka zamo gwamna an yan gama. sokoto sawar sun bar maka Uban doma na yan tambuwal sokoto na da na ta yaba da ka maka zamo gwamna an gama. suna sun yarda maka Uban doma na yan tambuwal tabbata na sun yarda da ka maka zamo gwamna an yan gama. tiyata na sun yarda maka Uban doma na mama tambuwal tana ta yarda da ka maka zamo gwamna yan an murna gama. suna sun amsa maka Uban doma na yan yaba tambuwal suna sun ansa da maka ka zamo gwamna an gama. bangaren ta kwaɗe masu Uban doma na an kunganar tambuwal su to jaje kwai da masu ka zamo gwamna su sun an kira gama. rawa sun izike masu Uban doma sun na aza tambuwal talaka wayo za a yi da masu ka zamo gwamna ya zo an da yan gama. su lalla an raba masu Uban doma na yacin su an tambuwal sai an rena da masu ka zamo gwamna ilalin an gida gama. da hili ya guso masu Uban doma na inda sun tambuwal mali ta komai ya sai da masu ka zamo gwamna an talaka na gama. da haƙƙi ana masu Uban doma na mutum tambuwal hali da malam baye da masu ka zamo gwamna an wanda gama. da sauri ya rika masu Uban doma na ya san suna tambuwal da haƙƙi zai kai masu Uban Ibrahim ubangiji ya kawo da ka masu zamo gwamna an gama. malam mu kai ba ma kula yan tasha Uban doma mu je kawai a bar ma daga tambuwal insha Allahu ka zamo gwamna an gama. uban doma ka sha gaban su don Allah mu je zuwa Uban doma mu je kawai ɗaliban za share kawai Uban doma mu je gargada kawai ka janki kura kawai Uban doma mu je gyare zaman ka kawai giwa zauna kawai Uban doma mu in je za a ba kawai mu kowa kauna ya kai Uban doma na mu je uban Najib kawai da Ibrahim kai mu kai Uban doma mu je a ba kawai mu mu dai kauna mu kai Uban doma mu je a kawai na sarki zauna kawai Uban doma mu je giwa ga kawai gwamna kowa bege ya kai Uban doma mu je kawai sakwata roƙo mu kai Uban doma mu je idan ka kawai yarda kai yarda ta yi kai Uban doma mu je ka kawai zamo gwamna kai mu kai Uban doma mu je duk da kawai tambuwal ya tsaya kai ka kai Uban doma mu ka je je da kawai ayyuka na roƙo mu kai Uban doma mu je kawai kawai ka nema an rasa Uban doma mu je muna ta kawai cikiya a faɗa an rasa Uban doma mu je sai kawai uban Ibrahim kawai Uban doma mu je za kawai ya gadon wannan jiha Uban doma mu je yana kawai da girma ga martaba Uban doma mu je ga kawai kawai ci ga tarbiya Uban doma mu je kawai gashi malam dan malama Uban doma mu je kawai gashi mai tausan al'umma